Gawote kar amar labari game dawote yari niya may sunahad iza woda batasan yin eki, dagaemdan lele, kuhi subscribe sanan ko na ila makararawa, nagod, akwai wote yari niya may sunahad iza wani kauya. Had iza tana da kyaw da basira, amatana da wote halaya, batasan yin eki. Kau rana. Had iza tana saman uzuri don gohewa ay yukan jida da ekan gona, wote rana, mahay fiar tatagaji da usurinta, tasay, had iza, idan baki eki ba, bazaki iya jin dadin amfanin mo ba? Had iza, may taurin kay, taamsa, zan sami hanyar rayuwa baterdayin eki ba? Kon aki sukashish, had iza ta sigaba da guhewa eki. Ama badadadawa ba, tagain sewa bater da kokari ba, bazata iya saman eben da tekso ba? Taga-abukan ta sunagerb amfanan ikan susunod jin dadan rayuwa, yean da ita kumatek za mahano wofi, wota Sofia, had iza tayang shawarar kansawa. Tatashi da huri ta fari tay makowa mahay fiar ta ayukan jida. Ta komadjago na don koyo noma. Han kali. Tagano gamswa da alfahari da ekan da aka da kyaw, da lakachiyaus, had iza ta zama daya dagasikan mafi kyawan maaikata uyan. Tagain sewa eki ba wahala ba ne, amadamasay tagar madatay makowa alama. Kumahaka, had iza ta sami garmamava dagawaso, da kuma sa bundar siya kanta, wanan labari iyanatan etar da musewa eki, kodaya kiyana da wuya waso lokuta, yana da mahiman si don sigaban mo da feren sakin mo. Nikaitan ani game da wanan labari. Dafitan ko jidadan wanan labari, kada komanta kuhi muna subscribe sanan ko day na ilaman kararawan nag-ud.ni nako harkalam. Dan lele.